Hello friends, sunana Amir. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda zaka samu kati na kowane irin layi daga 1000 har zuwa 10012. Amma yan uwa, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ta mu albarka, ku fara duba kasa wannan bidiyon, ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana like na wannan bidiyon, ku mana share, ku shiga cikin wannan bidiyon. Ku duba description ko kuma ku taba suna wannan video, za ku samu link, sai ku je Play Store. Da zaran ku taba link din zai kai ku Play Store, sai ku je ku sauke wannan application din. Da zaran kun sauke, ku yi register, za ku bude shi, zai kawo muku fuska kamar haka. Abu na farko, kafin mu fara samun katin nan, kafin mu samu kati, dole muna bukatan point a cikin wannan application ne. Akwai hanyoyin da ake samun point. Na farko akwai karanta littattafai, na biyu akwai invite na mutum. So da farko zaka zo nan kawai ka zabi kowane littafi da kai so ka karanta. So idan har ka zabi littafi kowane guda daya, for example na zabi wannan, sai zo taba start reading din nan. So da zaran na danna start reading, maybe ku za ku iya ganin screen na ya dawo baki, amma ni na kallon rubutu. So zaka iya tsayawa ma kawai, za ku ga saman na yana dan circle, yana dan tara muku point. So duk jima wanda kai application din nan, haka nan zaka na samun point a cikin wannan littafin. So in kana zuwa kasa, in ya so ma karka karanta, kawai dai ka siya ma point naka zai na karuwa. So hanya ta biyu kuma shine invite na ce. So sai mu zo nan gurin yin invite din nan. So za a ba mu link, duk mutum ɗaya da ka gayyato za a baka point 180. So duk mutum ɗaya da ka gayyato za a baka point 180. kamar yadda kuka gani a nan, each of your new friend invitation 188,000 point za a baka. So da zaran ka zo ka yi click nan, za a baka link, kawai ka je ka fara invite na friends haka. Abu na biyu kuma yadda zaka yi ka samu katin nan, bayan ka tara point naka, so zaka zo wajen redeem din nan. Da zaran ka zo wajen redeem din nan, so zaka dan bashi lokaci kadan, zaka ba shi lokaci kaɗan, kamar da ku gani a nan redeem ne. So idan point naka kai 3 million, zaka iya samun katin 1,600. idan point naka kai 8 million, zaka iya samun katin 4,000. gashi nan 24, zaka iya samun katin 1,200. wannan hanyar zaka iya samun kati sosai da sosai da wannan hanyar. Ba tara point a cikin wannan application ne ba wani abu ne mai wahala ba, kawai kana dan shiga wani littafi, kaɗan bar wayan kaɗan mintuna, zaka kana samun point sosai da sosai. So ko kuma kana invite na friends haka, nan ma zaka samu point sosai da sosai, kuma zaka na siyan kati da wannan point din, za na tura maka kati sosai da sosai. So yan uwa, kada ku manta da yin subscribe a cikin wannan bidiyon, sannan kuma ku duba link a description. Duk wanda ya taba link din zai kai shi Play sosai, je sauki wannan application ne, sai ya fara amfani da shi. So akwai wani hanya ma mai suna USDT, wanda zaka iya cire dala da wannan point naka. Zaka iya cire dala 30 da wannan point ne. Idan har ka kai 24 million point, idan ka kai point miliyan 24, zaka iya cire $30 da shi, kimanin 50,000. ya ci dola nan yanzu haka kimanin 50,000. kawai zaka iya tura shi zuwa Binance haka, ko kuma zuwa wani exchange ka kai tsaye, zaka iya cire shi. So tara point a cikin wannan application din bai da wahala, kawai da idon ka rike shi, kana shiga kullum, kana ran samun point. nan da kwanaki kana zaka samu ko 24 million point din ma zaka iya samun sa dan lokaci kalila. kamar yadda kuka gani, ni dai ina da point 300 da wani abu ne. So shi kama ce nan kwanaki kawai na ran samu wannan point din. So yan uwa, kada ku manta da yi mana subscribe da like na wannan bidiyon da sharing idan har ya burge ku.